Ki duba yanayi na duk ya canza ki ce mafita. Asuba ta gari na kira ki murya ta ki na so na fita. Ki kuzuri. Baka laifi a gare ni koma kayi ba za ni kalla ba. Domin nisan ka ya sanya komai kai ba za na duba ba. Ni kai na bai wa duka sirrukan raina wani wanda amsa ba. Ka yarda da ni taka ce ba zan juya. Asuba ta gari